Kutsa. Me yake faruwa ne naga kun biyo shi? Alhaji Huzee ka kyale mu kawai. Wannan yaron wai saboda jemage ne zai ce ba zai zaɓa ICC ba a zaɓen kansilan da za a ƙaura goji. To kai bari in faɗa min baka sani ba. ICC da kai ganin shi ko cikakken ɗan kwankwasiyya ne. Kuma duk ɗan kwankwasiyya na gaske da ka sani ko baya butulci sai halacci. Don haka a gurin zaɓen da zai a ƙaura goje ward Nasarawa local government a zaɓi AICC a jam'iyyar APC mai alamar tsintsiya kuma bata ɗaukan makamai da rigima kuma insha Allah ICC zaka ganin shi in ya ci zai kwaikwayi irin ayyukan dan Musa da yi musamman na kula da harkar karatun jama'a da na manya. Sannan vote for Kwankwaso a 2019 ga Kwankwaso nan shi ma zai fito a zaben nan za a yi nan gaba da haka shi ma a rattaba mai ƙuri'a saboda Kwankwaso shi ma ɗan kishin ƙasa ne. Me yake faruwa ne? Alhaji wallahi yaran wani ɗan magaro ne ka zo mu sata.